Isowa ta gidan gwamnatin jihar Filato na tarar da masu ruwa da tsaki da sauran jama'a kowa ya riga ya shige ɗakin taro ko ina sai jami'an tsaro kake gani saboda muhimmancin abin da aka zo yi. A halin yanzu muna bakin babban ɗakin taro na gidan gwamnatin jihar Filato inda ake tsimayin zuwan mai girma shugaba Buhari inda zai zo wannan gagarumin taro na tsaro saboda abubuwa da suka auku kwanakin baya kananan hukumomin Barikin Ladi da Riyom da Jos ta Kudu yasa zai zo a wannan babban taro kuma kamar yadda kuke gani an tsarora matakan tsaro mu kan mu yan jaridu ba kowa aka bari ya shiga ba yan kalilan aka bari suka shiga to amma dai yanzu muna nan muna tsaye muna jira mu ga zuwan shi shugaba Buhari mu ga yadda abin zai kasance. Isowar shugaban kasa Muhammadu Buhari ki da wuya sai taro yakan kama sosai. To da shike ni da sauran 'yan jaridu ba mu samu shiga zauren ba mu samu ainihin cikakkun bayanan tattaunawar ba. An yi tattaunawar na kimanin awowi biyu inda bayan shi ne muka turke mai magana da yawun shugaban kasa wato Garba Shehu domin mu ji me aka tattauna. Ai gwamnatin Filato ta fito da kasida ga doka an kafa waɗanda yarjejeniyoyi da aka yi tsakanin al'ummomi ta nan aka zana wannan doka. In wannan yayi abu kaza ga wannan zai in wannan yayi wannan ita abinda gwamnati yake faɗa tsakanin Birom da Fulani su suka fara kirkiro yadda ma za a zauna lafiya har wai ake zuwa ana kwaikwaya a Filato. Me yasa wannan fitina ta sake tasowa a yanzu? Nan na daɗa samun wasu daga cikin waɗanda suka kasance cikin tattaunawar inda su ma suka yi mini bayani. Abubuwa da suke faruwa na baya ba mu gan an yi zuwa mai sauri kamar wannan ba. To wannan ya nuna kowa yake murna da zuwansa na farko. Amma mun so ne da farko ya yi magana kamar shugaba ne ya ce abu kaza da ya faru ba na son sake ji ya faru. Wane da wane ku yi zaman ku na zaman dayantaka da kun fa saba yi. Duk da haka bata bace ba, kamar da na ce da farko ai zuwansa kadai ya nuna cewa yana da aniya. Saboda haka dole ne za mu ga abin da za mu iya yi a yakacin karfinmu. Budai na farko shine shugaban kasa ya taho jihar Filato ne musamman don ya yi wa mutane ta'aziyya kuma ya ba su haƙuri ya kwantar musu da hankali ya nuna musu yana tare da su a lokacin da suke cikin musifa. An bar mu shugabannin kungiyoyi wato shugabannin jama'a mun yi magana musamman mu Fulani da al'umman Birom sun yi magana an faɗi irin abubuwan da suka hassalo wannan fitinar sannan na gaba ba jami'an tsaro ne za su magance wannan abun ba a gwamnati ne da jama'a da su jami'an tsaro da shugabannin al'ummai da shugabannin addinai da abin da ake cewa opinion leaders in sun haɗu gaba ɗaya aka zauna aka tattauna a tebur za a magance waɗannan abubuwan a samu solution na ƙarshe. Daga Jos, Nigeria, Ilyas Asim, taskar VOA.